Akila bani Hashim Zainab kanta zambato Farafan jikar da hamace marhaba muke Zainabul Kubra marhaba muke Zainab Kubra gidan Ali rainin Zara shekara 5 bayan hijira an yi baƙuwa Zainab Kubra garin Madina ya ɗauki kwalliya gane mantuwa a gidan da aikin Allah an sami ƙaruwa asha annabin ya yi tafiya aka haifi Zainab al-Kubra Imam Ali ya dauke ta ba Imam Hussein ya ce ya abba na sami yar uwa Imam Ali ya dube shi da kuka gani da damuwa Imam Hussein ya ce kukan bai kake tambayar da yawa mijin Zara ina ba miki Zainab Kubra gidan Ali rainan Zara Imam Ali ya bai mata suna ba shi da sayyida Zainab Kubra sai da annabi ya kawo ya ɗauki sajida Zainab Kubra Jibrilu ya kawo sunanta al-Mujahida Zainab Kubra Jibrilu ya yi kuka da ya ganta hannun nabi Zainabul Kubra marhaba muke Zainab Kubra taho mu je ranar sunanta Ali garin Madina ya ɗauki kwalliya har da walwali ta sama wuta haske da nukubuna ta walwali matan gidan aljanna ma sun ci kwalliya darajar kubura Aliyu Haidara kakanta ne manzan Allah sayyidul wara yankuwanta ne ɗan shababil janna maulati kubra in ana batun tarbiyya ban ga kamar ta ba batun ilimi ma Zainab ce gaba alima gaira mu'allima ku taho gaba babanta ne birnin ilimi babanta kofa har kubura sujjadar ta ce ta saka aka ce mata sajida babu wanda zai yi zaton mange ko jikin gada haske yake yayi fara suke Zahara ta yi ko munawwara ta baiwa babanta Imamu Aliyu tallafi ta bai Hassan dokan kariya babu ƙorafi barbada Imamu Hussaini da Zainab ya tafi duka tallafi ta bai wa Hussein ɗin masu Abbas al-Kubra barbarci ya kama ‘ya'yan Hussein ba, batanci ruwa kan zalunci da an kawa Imamu ba, bata daina yadda bali ya har gaban Yazid
ya abida ya akida ya munawwara ya sajida ya abida ya mudahara ya mu'ulu ya tafabi ya sabika sirrin hijabi karɓaɓɓe ya ga sayyida zainabul kubra sayyida anan gun zane tsaya a ƙara tsakani a tsare ni sharrin shayyani kar ya bagani sharrufan da ke ciwukan da ke damuna ko kuma da magani sai salatu ma malaiku sayyida zainabul kubra uwar ɗakina uwar ɗakin mu ya ubangiji darajar zainab ka kara zarzake lafiya da tsawon kwana da dasha arziki makiyansa kawo ƙarshen su ya mamallake ya rabu ku karɓi shahidan mu don cikar hijabi na alkubura Ali rai da zara.